A'a, Onur, lafiya na ganka da wannan abun? Kai yanzu dan usi ba kai labarin zanga-zangan da ake yi? Zanga-zanga kuma? Ni mana. Kai dai wallahi ka ji kunya to kaf unguwan nan babu wanda ya fito da wannan zumma zanga-zangar sai kai kadai. A to kuma dai wani ya fito sannan zan fito. Ka zauna a gida kaka je kwato kanka yanci. Ni ga na kaga tafiya ta. Tab, lalle to Allah shi kyauta. Arewa na kuka ana zubar da jinin mu, ana kashe al'ummar mu, ana kona dukiyar mu. Baba, don Allah a duba mu, baba, don Allah kare mu, baba, kokarin ya dan karu, baba, a tausaya a lokacin kamfe.